Makarantar Madrasatul Ulumul Qur'an da ke garin Dan Takwabo a yankin karamar hukumar Gabbi ta yi bikin sabkar Alkur'ani mai girma na ɗalibanta 96 maza da mata a ranar Lahadin da ta gabata. Sarkin Gabbi mai martaba Isaka na Abu shine ya kasance babban bako. An gayyato manyan malamai daga sassa daban-daban tare da halartar iyayen ɗalibai da al'ummomin ƙauyukan yankin. Shugaban makarantar kana wanda ya assasa ta Malam Zubairu Kodarogo ya yi jawabin barka da zuwa ga mahalartan tare da jan hankali kan mahimmancin samar da makarantun addini a cikin al'umma. Yau cikin ikon Allah Dan Takwabo ta kafa wani babban tarihi wanda shi yasa muka so sarki ya zo. Dan wani tarihi ne wanda zamu cewa a ƙasa ta yi wannan shine karo na farko. Cikin ikon Allah za mu yaye ɗalibai 96 daga cikinsu abin sha'awa abin jin daɗi maza duka 11 ne. Sauran nan duka mata ne, daga matan aure sai 'yan mata. Laman duk duniya sun haɗu, babu wani wuri wanda ya hi daraja ya hi martaba a bayan ƙasa irin makaranta. Domin ko shedan idan za ka gina masallaci ba ruwan shi da kai, amma in ka ce za ka raya makaranta to ka zama abokin gabashi, saboda a nan cikin makarantar ne za a samu guduma da za a rabke shi. In ka gina masallaci ba malami, wa za a yi salle? Sai da malami, ba ka zama malami sai ka zo makaranta. Kafin gabatar da ɗaliban da suka sauke alkur'anin mai girma, manyan malamai da dattijai da aka gayyato sun yi bayanai daban-daban kan wannan rana mai tarihi a garin Dan Takwabo da yankin masarautar Gabbi, tare da yin tsokaci ga iyaye da matasa kan mahimmancin neman ilimin addini da addu'o'i, da daga bisani ɗaliban suka gabatar da karatun ƙarshe na saukar. A jawabin shi, sarkin Gabbi mai martaba Isaka na Abu bai ɓoye farin cikin shi ba da samun wannan abin alheri, musamman a yankin masarautar shi a karan farko. Sun ba mu na nasara, sun ba mu example wa duk cikin ƙasa ta. Ina fatan Allah Ubangiji ya sa a kwaikwaye su haka. An karrama ɗaliban su 96 maza da mata da kyaututtukan littafin alkur'ani mai tsarki kowannensu. Mun ji ta bakin wasu daga cikinsu kan wannan rana a gare su. Godewa Allah da ya kamu wannan rana mai albarka. Ina matuƙar godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana wadda gashi har mun sauke alkur'ani. Ina shi daɗi sosai gaskiya wannan rana bayan da abin da za ni ta sai ce na gode mu Allah. A cikin jawabin shi, shugaban makarantar kana wanda ya assasa ta Malam Zubairu Kodarogo ya mika kokon bara ga hukumomin gargajiya da na bariki, masu hannu da shuni, kungiyoyi da sauran masu sha'awar taimakawa makarantar a aikinta tun bayan kafuwarta a shekarar 2002 da ta fara da ɗalibai 94 da a yanzu yawansu ya kai 425 maza da mata daga sani a cikin azuzuwa 4 da makarantar take amfani da su a halin yanzu.